abubakar gurin adama. Lale maraba da sabon dozuman gurin jarumi na sarki abba abubakar gurin adama. Lale maraban da zuwan ka dozuman gurin jarumi na sarki abba abubakar gurin. Godiya ga Allah masanin sarari da lullube, kai salati ga manzon nan da ya zo ya rarrabe gaskiya da karya ta kwafin hujja tana kube. Na yi sharar fage kuma sannan na yi sassabe don kwaba ni ga afara babe a baitukan adama. Lale maraba da sabon dozuman gurin jarumi na sarki abba abubakar gurin adama. Za mu je fagen tarihi mu ji abin yake tun a zamanin Shak Usman bin Fodiyo ake. Shi ya zo da tuta mu iba Adam a bincike. Addamawa a nan daular Usmaniya take. Lamafon bin a gaishe ka Amirul Yaman gurin adama.